Baraka. Wato Baraka, ga yanda kike kula da mijinki. Ai dole a kira ki da mar'atu Saliha. Allah. To. Oyo Allah na Baraka. Ai Baraka. Yanda kike kula da mijinki. Kin gane? To da a ce sauran mata za su kasance kamar yadda kika kula da mijinki. To ai da mu sauran mazan mun huta. Wallahi. Wayo. Wallahi Baraka. Ke din darabanci. Barka, na manci. Barka. Na'am. Barka. Na'am. Shigo. Salamu alaikum. Baraka. Amarya, Baraka. Baraka. Lafiya. Na yi wa inda ya yi dace